jiya na yi dare ban samu in kawo muku wani labari ba. Minister Demin na ƙasa Benin ya zaka ƙasar Nijar inda aka izo shi ya gana da General de Brigade Abdurrahman Chani a ƙasar Nijar. Shi yasa shekaran jiya ma an kace le sac de oignon, kun san sako irin wannan da ake yi na 50 kilo wannan wanda ake sai da ƙasar Benin shika 12 yanzu shika 30 yake ta dalilin Niger bata bude iyaka ba. Kuma wannan shi zai kawo ayi respectan magabatan mu, ayi respectan ƙasar mu ta Niger. A da in merkin wata ƙasa zaka cikin ƙasar Niger sai ga kwarara ya ta ya gana da shugaban ƙasa. A lorke shi wannan Minister Demin ya zaka wai ya gana da shugaban ƙasar mu mai daraja Abdurrahman Chani. Ai ba da shugaban ƙasa kamata ya gana ba tunda shi minister ne, ya zaka inda Minister Demin na Niger ya gana da shi. Amma direct wai rishin girmamawa wai hashi ta inda shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Chani. Abdurrahman Chani ba a bashi ma izini ya ga Abdurrahman Chani ko da bisa tele, ko da ala tele bai ga Abdurrahman Chani ba. Yayi da abin da ya kai la delegation wanda suke ala minister sun kaza ka suka dan gane shi ya koma shi. To wannan shine magabatan mu na Africa. Souvent sai ka ishi ana yi musu walakanci saboda ba darajar ta kansu ba. Amma kun san da ko a haka shugaban kasar mu mai daraja Abdurrahman Chani ya dogo muna haƙi ga kasar mu. Ai talon shi ɗebe arrogance, shi ɗebe girman kai, shi ya kamata ya gana da shugaban ƙasa Abdurrahman Chani saboda bisa yan president ya zaka ya gana da president shi ma Abdurrahman Chani. Amma arrogance bata bashi ba sai ya izo Minister Demin aka gwada mai da cewa nan Niger ce. Niger kin nan ba ta yan siyasa bace ba. Niger kin nan ta mazaje ce, mazajen fama. Niger ta jikokin sarauniya Mangu ce. Niger ta jikokin Ahmadu Kuran Daga, dan Kasawa, Mali Bero, Kawusan, etc etc. Jikokin su ne mazajen fama wanda suka yaki da Turawa suka amso sunan Niger. Yan uwana ku watsa wannan labari mai daɗi. Ina yi mana fatan alheri. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya girmama ƙasar mu Niger baki daya. Mu haɗa kawunan mu ƴan Niger baki daya. Wallahi wannan shugabanni na CNSP Allah ya saka musu da alheri. Jinjina ta musamman gare su. Mon général, mon gardez-vous.